rawukan da suke kaunan manzan Allah, rawukan da suke kan hidimar shugaba, rawukan da suka tsaya tsayin daka Allah iya da ya bude musu rauzanar da suke ganin hasken shugaba. Idan suna nan amincin Allah ne yake tabbata. Kamar shugaba yana nan kenan. Idan waɗannan rijalu suna nan to alkhairi yana nan, bala'i ba zai zo ba, musiba mai tumbuke bayi ba za ta sauka ba. Idan suna nan, saboda wurasa ce lamarin annabi, gado ne. Wannan ruhin na muhabbarsa ai ba Allah ya shafe shi daga doron ƙasa ba ne, har yanzu yana nan yana tafiya. Waɗanda suka samu ainihin abin da ake so a samu da tatacciyar muhabbar annabi da wannan sirri mai ƙarfi da Allah yake ajiyewa a zuciyar bayi dangane da shugaba, ina nan yana yawo duka Allah ya ajiye shi a cikinsu. To idan suna nan